Assalamu alaikum. Albishir, babi na 12. Maimuna ta ce, haba ko kaifa, ta tashi ta fita tana murna. Wayar Fadila ce ta shiga ringin, tana ganin Najma ce ta ɗaga. Fadila ta ce, mata a gidan. Najma ta ce, oh please, kalma ki fara. Ba ki da dama matar Jarumi. Ya ango? Jarumi ya ce, ina nan ina jin ki Najma. Ki daina kiran matata da daddare, kina shiga hakkina. Najma ta fashe da dariya, ita ma Fadila dariyar take. Najma ta ce, tuba nake Uncle Jarumi, ba zan sake ba, amma ka yi haƙuri mu gama wannan maganar. Jarumi ya ce, shikenan na haƙura. Ya fita daga ɗakin yana murmushi. Najma ta ce, sai nake samun second thought akan accepting Uncle Musaddiq. What if it does not turn out well? Fadila ta ce, yau ke ce kike faɗin wannan maganar? Please, I have always known you to be a strong woman. Ki dubi dukkan abubuwan da kika gani in your first marriage. Amma duk da haka baki karaya ba. Besides, I can tell you for free cewa Uncle Musaddiq wallahi mutumin kirki ne. Najma ta ce, na sani. It is just too good to be true a auren nan da sati guda. Fadila ta ce, ya mafi, me ya amfanin jinkirin? Besides, ki bari idan ya zo kuka zauna, kuka tattauna za ki fi gane dalilin sa na yin haka. Najma ta ce, kuma haka ne, to shikenan. Insha Allah zan yi hakan, ki je ki samu Uncle Jarumi ba ruwana. Fadila ta yi murmushi, to sai da safe kenan. Najma na kasa wayar ta ga call daga bakuwar namba. Kamar ba za ta ɗaga ba sai kawai ta ɗaga. Tana jin muryarsa ta gane wane ne. Musaddiq ya ce, barka da wuni dear. Musaddiq ne. Najma ta ce, barka da wuni, ya gajiyan ɗazu. Musaddiq ya ce, alhamdulillah gani ina hutawa. Kefa? Najma ta ce, ni ma shirin kwanciya nake yi. Musaddiq ya ce, nice. Ina so idan babu damuwa zuwa jibi, zan zo mu zauna mu tattauna kafin lokacin ko? Najma ta ce, to ba damuwa sai ka zo. Musaddiq ya ce, great. So please, idan za ki iya fita, ko kuma maybe kina da ɗan aike ki sa a duba miki bakin gate ɗinku na aiko miki da sako. Najma ta ce, to shikenan. Har da ɗawainiya haka, na gode. Musaddiq ya ce, Najma kenan. Babu godiya tsakanina da matata. Wato idan har ban ga an ɗaura auren nan ba, hankalina ba zai taɓa kwantawa ba. Domin a iya bincike na kina da manema da yawa, amma ba ki kula su. Dan Allah ki min alƙawari ni za ki aura. Ta yi ‘yar murmushi. Najma ta ce, ai ba ni da zaɓin da ya wuce na mahaifina. Tunda har ya amince ni ma na amince, ba na kula kowa sai kai. Musaddiq ya ce, wallahi sai na ji wani sanyi a raina. Yanzu haka hotunanki da na ɗauko daga social media nake kallo. Gaskiya ke ɗin kyakkyawa ce Najma. Allah ya yi halitta. Ki kula min da kanki sai da safe. Najma ta ce, sai da safe, na gode sosai. Tana kasa wayar ta fita waje da yake ƙarfe. Tana kasa wayan ta fita waje. Da yake ƙarfe 9 ne kuma mazan gidansu na zaune kullum warhaka a waje. Wani ɗan saurayi ta gani ya gaishe ta. Ya miƙa mata wani ɗan ƙaramin kwali ya ce lalle ta buɗe. Tana buɗewa ta ga makullin mota. Za ta yi magana kenan ya nuna mata mota an yi fakin a gefe ɗaya. GLK ce sabuwa dal fara kuma. Sa'ad ya ce, ina wuni ma, ni sunana Sa'ad bin Musaddiq. Dadi na ya ce na kawo miki saƙo. Ga motarki, a shigo da shi ne ko kin iya tuƙawa za ki shigar da shi. Najma baki sake take kallonsa. Ta gasa gaskata abin da take ji take gani. Yanzu ita ce Musaddiq ya siya wa babban mota haka? Sannan ma ta yaya zai aiko ɗansa da saƙo? Hakan ba zai haifar da matsala ba. Hayaniyar mazan gidansu ne ya dawo da ita cikin hayyacinta. Murna kowa yake yi, Najma ta samu mota. Sannan ne Sa'ad ya samu ya tafi. Sa'ad ya ce, hello Abba, it is done. I have delivered your package. Sai ka ga yadda ta zama done food. Ai na faɗa maka gift na ƙara danƙon soyayya. Musaddiq ya ce, well done my son.
Za ka dawo gari ko kuwa sai gobe? Sa'ad ya ce, no, zan kwana kawai dare yayi. That I am so happy for you. Kai mutumin kirki ne. Abubuwan da mom ke maka bana jin daɗi. Shekaru nawa kuna tare baka da farin ciki kwata-kwata. Abba so nake naga farin cikinka ya dawo. Idan aurenka da anti Nat shi ne alkhairi ai shi kenan. Musaddi ya ce, na gode sosai Sa'ad. Maimuna da Halima ne zaune a gaban boka. Bayan sun gaji sosai saboda tafiyar da wahala, Halima ta ce, abin da nake so malam, so nake a halaka ta na gaji. Malam, duk abin da zai sa ta rabu da shi har abada shi za ka yi. Mu ba mu da damuwa ko me zai same ta ya same ta. Kai mana aikin da har abada ba zai kula wata ba. Boka ya ce, an gama, amma ku sani za ku kwana a wannan gidan tsawon kwana 4. Akwai ayyukan da za a yi. Ke ma tun da kika biyo ta sirrinmu yana hannunki, don haka tare za mu yi komai. Kun shirya? Maimuna ta ce, ni ai ban zo don na koma ba. Mun riga mun ji labarin aikin kamalan shi ya sa muka zo. Boka ya ce, yauwa, za ku ba da miliyan 1 domin a siya kayan aiki. Halima ta ce, malam ai kuɗi ba matsala ba ne. Ko nawa ka ce mu bada za mu bada. Ni kawai a raba mijina da waccan mayyar. Boka ya ce, tun kafin ku zo ina da labarin zuwanku. Don haka ba sai kun maimaita ba. Ku shiga wancan ɗakin ina zuwa. Suka tashi suka shiga. Tana kan addu'a ya zo ya zauna a gefen ta har ta gama ya ce amin. Fadila ta ce, wai yau ni ce a ƙasa mai tsarki. Hawaye suka zubo daga idanuwanta ya tare da hannunsa. Jarumi ya ce, a'a, please kar ki saka na karaya. Kar ki saka na karya alƙawarin da na yi wa Alhaji. Hawaye ko da na farin ciki ne ba zan taɓa bari ki zubda ba. Ta sa hannu ta goge idanta ta kalle shi. Fadila ta ce, wallahi baby ganin Ka'aba da ni kaɗai ya isa ya saka ni kuka. Alhamdulillah da samun miji irin ka. Tabbas na yi dace a rayuwa. Ya Allah, Allah na fi jin kusanci na da kai a wannan wuri mai tsarki. Ya Allah gani a gidanka, ya Allah. Ya Allah gani ga mijina wanda ka zaɓa mu. Ya Allah duk abin da zai shiga tsakaninmu ya katse mana farin cikinmu ka kau da shi har abada. Ya Allah duk abin da zai raba ni da masoyina ka raba mu da shi har abada. Kallonta yake yana murmushi, hannunsa a sama, sai da ta gama ya ce amin. Jarumi ya ce, ya Allah ga bawanka, ya Allah ka cece ni. Matan nan tawa tana neman haukata ni. Na rasa irin son da nake mata. Ta ɗan ture shi tana hararsa ta ce, a gaban Allah ko? Jarumi ya ce, a'a, kar ki haɗa ni da Ubangijina. Da gaske mafita nake nema, domin idan muka ci gaba a haka ya sun mijin Hajjaju zan zama. Fadila ta ce, ya Allah ka ƙara cusa masa sona a zuciyarsa. Dukansu murmushi suka yi. Jarumi ya ce, daga nan Maldives muka yi. Fadila ta ce, ya salam, mu tafi gida tukunna dai. Jarumi ya ce, kin yi pregnancy test ɗin nan? Fadila ta ce, a sati nawa? Kai jama'a. Jarumi ya ce, to da sauranki, domin idan babu za mu shekara muna yawo. Ta ƙyalƙyale da dariya. Tana zaune a gaban shi a hankali kan tabarma yana kallonta. Tana sane da hakan kuma tana jin kunyarsa. Don haka bata ɗago kai ba. Najma ta ce, ina wuni, ya hanya? Musaddiq ya ce, Najma kenan. Wai har yanzu kunyata kike ji? I told you to stop being all formal to me. Ni fa mijinki ne nan da kwana 3. To me yasa ba za ki saki jikinki ba? Najma ta ce, ka yi haƙuri, abin ne har yanzu kamar sabo a gurina. Amma zan ƙoƙarta insha Allah. Musaddiq ya ce, ba komai, so ya kike? Najma ta ce, alhamdulillah. Na ce saƙon jiya na. Musaddiq ya ce, kar ki ce kin gode ba na so. Look Najma, ina son ki. Ko dukiya ta gaba ɗaya na ɗauka na baki daidai ne, duk cikin soyayya ne. Najma ta ce, duk da haka ya kamata na gode. Ba a taɓa min kyauta irin wannan ba. Kuma amma dan Allah Sa'ad ɗanka ne? Musaddiq ya ce, ɗana ne wallahi. Kin yi mamaki ko?
Wato shi Sa'ad tun yana ƙarami ya fi shakuwa da ni akan ummansa. Haka muke abinmu. Najma ta ce ikon Allah. Amma please ka faɗa wa Anti Maimuna za ka yi aure. Kuma ta san kawar Fadila za ka aura? Ya yi murmushi ya kurɓi drink ɗin da ta kawo masa. Musaddi ya ce wannan shine karo na 5 da zan yi yunƙurin ƙara aure. Duk babu wanda Maimuna bata tarwatsa min ba kafin wannan. Don haka ban faɗa mata ba gaskiya sai bayan auren. Najma ta ce ikon Allah. Kuma amma kana ganin hakan ba zai haifar da matsala ba? Sannan kana nufin shi ma Sa'ad ya amince kar a faɗa wa ummansa kenan. Musaddi ya ce ƙwarai, ai babu wata matsala. Kar ki damu, I am here for you. That remain me zan tura miki miliyan 2 ki rike a hannunki kawai. Like I say, ba sai kin taho da komai ba. Gobe za a zo da kayan lefenki. Najma sai mamaki irinsa take ya gama tsara komai cikin kwanaki. Sun yi hira sosai akan rayuwa, har da genotype ɗinsu sun faɗa wa juna. Har ta fara sakin jiki da shi domin mutum ne mai abun ban dariya wata ran. Ta rako shi har mota. Musaddi ya ce to my love, kamar dai kar na barki. Amma ya zama dole. Wannan shine ganinmu na ƙarshe kafin ɗaurin aurenmu. Next time da za mu haɗa ido a cikin ɗakinmu ne. Ta yi ‘yar murmushi ta ɗauke fuska daga inda yake. Musaddi ya ce aha, na ce please idan babu damuwa zan fi so ku zauna gida ɗaya da Maimuna domin ku saba da juna. Kuma yaranki kin ga za su taso tare da ‘ya'yana. Amma idan hakan bai miki ba shikenan zan sama miki ɗaya daga cikin gidajena. Kin san ku jis abubuwanku daban ne. Najma ta ce wallahi it is fine. Ni dama na tashi cikin mutane. Ina ma tunanin ya zan yi rayuwar shiru bana jin motsi kullum. Ko a gidan aure na da family house ne. Allah kawai ya bamu zaman lafiya. Musaddi ya ce amin amin my love. Amma please kar ki sake min magana tsohon gidanki. Ina kishi gaskiya. Najma ta ce to shikenan diya ka yi haƙuri ba zan sake ba. Allah ya tsare Allah ya kiyaye. Ya ja motarsa ya tafi. A daren ranar Najma ba ta yi bacci ba domin har yanzu tsoron wani auren take. Ta daɗe a kan dadduma tana roƙon Allah ya albarkaci aurenta da ba su zaman lafiya. A ranar ɗaurin aure kamar yadda Musaddi ya nema ba a yi hayaniya ba. Ɗaurin aure kawai aka kai masa matarsa. Ko da aka shigo da ita antis ɗin shi suka kai ta ɗaki suka musu nasiha zaman lafiya. Da uwar gida suka yi musu fatan alkhairi suka tafi. Ta shiga waya da Fadila sun daɗe suna magana akan yadda za ta yi musu aurenta saboda jarumi ya ce ba za su dawo ba tukunna. Sai ga ango ya shigo ta katse wayar. Musaddi ya ce alhamdulillah alhamdulillah. Na rasa ta yadda zan gode wa Allah da ya nuna min wannan rana. Najma ta ce sannu da shigowa ya jama'a. Musaddi ya ce ai babu wata gajiya mai wai. Ni fa my wife zan dinga kiranki. Najma ta ce shikenan. Ni kuma na ce maka my husband. Musaddi ya ce aha. Yanzu kazar amincin za mu fara da shi ko sallah. Najma ta ce duk abin da ka ce my husband. Musaddi ya ce yanzu duk abin da na ce shi zaki. Najma ta ce mana kai fa ne mijina uban 'ya'yana tubi wanda aljanna take ƙarƙashin ƙafarsa. Idan ban bi umarninka ba nawa zan bi. Musaddi ya ce masha Allah. Ban taɓa jin kalamai masu daɗi irin wannan ba. Lalle irin ki sai mai sallar dare. In fact, kin cancanci tukuici, amma fa sai an jima zan baki my wife. Najma ta ce to my husband na gode sosai. Musaddi ya ce tun ban baki ba? Ai kya jira ki ga ko menene ko? Najma ta ce a'a shi fa kyauta idan mutum ya baka yana nuna cewa kana da muhimmanci ne a gurinsa. Don haka ko ma menene ya baka ai ya cancanci ka karrama shi. Don haka na gode my husband. Musaddi ya ce kai ya salam. Na baki gida guda cikin gidajena kuma insha Allah gobe nan zan sa a canza sunan zuwa naki. Baki sake take kallon shi ta kasa cewa komai. Halima ce zaune a ƙasa ita kuma Maimuna tana kan gado a kwanci. Halima ta ce kai ikon Allah. Alhamdulillah ma dai gobe za mu koma. Na gaji wallahi kullum idan na tashi sai na ji jikina na ciwo. Ina ga wannan maganin da yake bamu kowane dare shi yasa. Maimuna ta ce tabbas ni ma haka nake ji. Amma ce min idan na dage da sha to Musaddi a tafin hannuna zai kasance har abada
ba shi ba wata. Halima ta ce ni ma haka ya ce min bayan Jarumi ya rabu da Fadila to har abada ba shi ba wata. Maimuna ta ce kin ga dukiyarsu daga mu sai 'ya'yanmu. To masu sauraro duka a nan za mu dakata. Mu dai fatan mu ku ci gaba da danna mana subscribe ku mana like share kar dai ku manta ku ci gaba da bibiya.